Doka ta ba ku dama kun yi abin da ya kamata. Doka ta ba wa gwamna dama ya yi abin da ya kamata. Doka ta zauna a jihar Kano daram dan muna gode wa masu ce da kuma je karfi fasa zai ya kasuwar kuɗin sa'ido ya kasuwar kuɗin sa'ido da haushi ya aikace da haushi jiya na fita na je tarurruka amma abin sha'awa yadda al'ummar jihar Kano suke fitowa suna tururuwa. Motar gwamna ma daga mai sa hannu waya ya samu albarka sai masu yin abubuwa wanda yake nuna ƙauna. Wannan yana nuna mana wannan abin da muka yi cikin ikon Allah shine daidai, kuma al'ummar jihar Kano sun karbe shi. Idan al'ummar jihar Kano suka karba to kowa ma ya tafi inda zai tafi. Dan ba wanda ya zaɓe mu sai al'ummar jihar Kano. Saboda haka muna godewa al'ummar jihar Kano. A jawabina na yi wa mai martaba murna, kuma gaba ɗaya mu a maimakon gwamnati da al'ummar jihar Kano mun masa marhaba, mun yi masa addu'a. Kuma abin da nake so mutane su sani, dan na karanta jiya wani yana magana, wannan abin da muka yi ba fa sabon abu bane. Ca muka yi mun rushe waccan doka tsohuwa, mun dawo da wancan wacce aka santa iyaye da kakanni. Me matsala nan? Idan ka rushe doka to duk wanda abin ya shafa ya tafi. Haka kuma in ka dawo da tsohuwa to duk wanda abin ya shafa ya dawo. Ina muka naɗa mai martaba sanusi Lami da Aminu Sanusi a matsayin sabon sarki. Ai ba sabon sarki ba ne, ai kujerarsa ce da ya tafi na wucin gadi ya bari muka dawo masa. Sau da haka mutane su daina deceiving kansu, su daina rudar da kansu. Kujerarsa ce, kuma ko da zai tafi ai ba ta kofar da ake fitar da sarakuna ya fita ba, ko ta nan ya fita, ta wata kofa ya fita. Wannan kofar da ya fita ai tarihin masarautar Kano bai yadda cewa an ka fita ka wannan kofa ka fita ba kenan, bai yadda ba, shi yasa ya dawo. Kodi na iyaye da kakanni da tabarraki da suka sa, kowa ya je duba tarihi. An ce za a yi wani sarki zai zo lokacin da al'umma shi ma suke son sa, amma zai samu matsala. Amma wannan matsalar ta ɗan lokaci ne, ba a taɓa yi ba a Kano kamar yadda aka. Amma wannan maganar da bayan Allah sarakunan na wancan lokaci suka faɗa, wannan sarki in ya tafi zai samu damuwa, al'umma za su damuwa, amma zai dawo gidansa ya hau karagarsa a wani lokaci. Wannan sarki, wannan bawan Allah shine Sanusi Lami da su. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kano, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, a ci gaba da yin addu'a. Wannan masarauta Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara haɗa kawunansu,
Allah ya ƙara kawo arziki da wadata jihar Kano. A rana irin ta yau Juma'a, idan Allah ya da muka gama wannan taro, masu girma hakimai